Suna Bilaya Riman bare bari Facebook SA Media na gwamnatin Bol. A gaskiya ina matukar farin ciki da wannan nasara da Allah subhanahu wataala ya bamu, wanda ba kowa ya bamu wannan face Allah subhanahu wataala. Wannan kotu wanga hukunci da ta yanke idan muka duba ba za mu yi mamaki ba, saboda gabaki ɗayan jihar Sokoto sun kagu sun gaji da mulkin mallaka da tsohon gwamnati take yi a halin yanzu. Ko da aka zo zaben da aka yi jihar duniya ta shaida Aminu Waziri Tambuwal bai magudi ba. Duk Najeriya hukumar zaɓe ta tabbatar da cewa babu jihar da an kai zaɓe sahihin zaɓe irin jihar Sokoto. Akai haka yasa mai girma gwamnati Tambuwal shi aka yi ma magudin zaɓe ba shi magudin zaɓe ba. Menene kiranka ga magoya baya a cikin jihar Sokoto a halin yanzu da suke kallon to abin da ke ce musu illa babu abin da ya kamata a halin yanzu magoya bayan mu su je su cigaba godiya da Allah, a cigaba godiya da Allah, kuma a cigaba da yima shi mai girma gwamnatin jihar mai girma gwamnatin Tambuwal addu'a Allah subhanahu wataala ya bashi ikon saukin ga nauyin da Allah ya dora masa. Aka ce siyasa ba da gabawa su wanda suka kalubalance ku suka ce za su dawo da a ci wajen gaban Sokoto gaba za ku aminta. Dama mai girma gwamnatin Tambuwal a koda yaushe tun kamin a yi zaɓe kuma har bayan zaɓe ya faɗi cewa shi mutum ne wanda ya kasance mai kishin jihar Sokoto, ba aibin da agaba ne yake so ba, kishin jiha da ƙasa agaba ne. Saboda haka ya yi kira gare su tun da farko da cewa su to a haɗu a haɗa ƙarfi da ƙarfe don ciyar da jiha da ƙasa gaba. Shi shine fatarsa. To masha Allah. Sunana Bilaya Riman bare barin Facebook SA Media na gwamnatin Tambuwal.